ga dama da farko abinda zaki shine zaki shiga cikin application like na Smile Voice bayan kin sauki a Google Play Store kenan. Idan mutum bai iya sauki application a Google Play Store ba zai shiga da mai Play Store din shi haka sai type sai danna kan search din nan sai type Smile Voice. Okay, ba zai bata mana lokaci ba kenan. Okay, mun riga mun sauke sai mu danna open. Okay, a shiga mana sai ki je kan card da na turo miki yanzu na tura miki ta cikin WhatsApp din ki. Okay, sai mu je wani shi ga shi nan guda na tura miki wannan na sama na kasa sai dan na kan shi da rike haka sai ya kafe ne bari da wannan gudu sai ya kafe ne yana na kan kafe so zan yi pasta na ta wannan rubutun nan sai ya kafe na sa hannu sai cotton sai je dan na akan smile nan okay sai je ɗauko ɗaya sauran kana sai cotton shi sai zo kallon shi wannan shi ne farkon nan shi ne haka ne idan kuma ma mutum ba zai iya kwatun ba kawai ya kwafa a fifa amma kuma ya kula kar ya yi mistake kin ga kamar harufan nan da ƙananan baki ne kar mutum ya sa manyan baki saboda in ya sa manyan baki ba zai taɓa yi ba okay wata ran zai iya kasance application ɗinki ya tashi daga kan Najeriya zai iya hawa kan nan ko hawa kan nan sai ka da shi nan sai ka danna wannan login ɗin LOGIN nan za ka danna ba zan danna login ba saboda ba account ina ba ne na buɗe wani kuma kar ya zama na ni ina amfani da shi ba zai ba okay to yanzu bari in ci to yanzu haka zaki danna kan login ɗin nan kar ki danna wannan login ɗin nan zaki danna aka bai sai yi okay to haka zaki na gode